Wai me yasa ba za ka yi downloading bidiyo tare da kan YouTube ɗinka ka sauke shi akan wayarka ba? Ku duba wannan bidiyon yana da 2.1 billion views. Kaso ɗaya kenan cikin hudun mutanen duniya suka kalli wannan bidiyon, amma babu alamar download a nan waje sun goge. Za ku gashi nan yaƙi. Komai yanda ka kokarta akan za ka yi downloading wani abun ba zai yi ba. Yanzu misali ne sashin ɗin waƙan Eminem na Mockingbird. Za ku ga waƙan gashi nan a nan wajen yana da views miliyan 861, amma kuma shi ma idan ka zo nan wajen za ku ga gashi nan za ka yi downloading. Kuma inda zan je kan bidiyo na yanzu haka zai nuna min alamar download, zai nuna min alamar kenan za ka iya downloading. Na buɗe bidiyo na haka ina kallo, daga nan za ku ga nuna min alamar download. Za ka iya downloading din bidiyo na kenan, amma su kuma wancan to me yasa suka kule wannan ba za ka yi downloading din bidiyon su ba? Suna da wannan dalilin su na yin haka. Idan ka taɓa wajen downloading kuma zai ce maka download restricted by music owner, wato wanda ya wannan bidiyon ya dora shi Eminem kenan shine hana ba za ka yi downloading wannan bidiyon ba. Dalili shine kowanne taba idan ka kalli bidiyon su a YouTube za a ba su kudin ad revenue. Wato misali tallan nan da kake kalla a farkon bidiyo za a biye su, sai saka ba su ba da dama kowa ya dauko wannan bidiyon a online ba. In ka lissafa 0.075 akan kowane mutum ɗaya da kalli bidiyon su, ka lissafa su adadin mutanen da suka kalla su miliyan 861, na tabbatar ba kudi ne kadan ba. So suna dalilin su. So abinda zan nuna muku yau shine yadda zaka dauko bidiyo ba Eminem ba wancan ba, kowane kalan bidiyo ne yadda zaka dauko shi daga kan YouTube ɗinka. First abinda zaka shine ka taba wajen share din nan, ka taba wajen share sai kai copy link, kawai kai copy link, sai ka copy link sai ka fita, sai ka je ka kan Bidmate ɗinka. Wannan application din sunan shi Bidmate. Idan ma baka da shi ka duba wajen description ko wajen comment da ko me kai comment zaka samu wannan link din, sai ka je ka dauko wannan application na Play Store ɗinka. Sai ka taba shi hakan nan wajen searching kenan nan sama inda na nuna muku da abu. In ka taba shi, idan har kai copy din link din kamar yadda nuna maka kana zuwa kuma Bidmate ɗinka updated ce, zai nuna maka kawai download, zai directing ɗinka zuwa kan wannan link din bidiyon naka. Sai ka taba wajen download, zai nuna maka a girman ya kake so ka sauke. Wannan dan jan alaman da kuka gani na sama yana kan music, idan har ka taba download a nan wajen to waka za ka yi download. Saboda haka dole ga wajen bidiyo nan inda nuna muku wannan alaman, wa'annan da kasan su ne bidiyo, sai ka zaɓi iya nauyin da za ka yi so ka sauke shi. In kana so ka sauke shi a mega 69 ne ma, sai ka taba an kai download hakan nan, sai kai don, sai mi back. Wannan talla ne da suke nuna bar talla ne gama. Muka zo ba, muka shiga nan, muka shiga wajen alamun download daga can sama, za ga shi ne yana downloading. Wannan shine hanyar da zaka dinga downloading din bidiyo idan ka gan shi akan YouTube. Inda zan zo nan kan flyer na in taɓa wajen download din nan, za ga shi na a saman nan Eminem Mockingbird. So wannan shine yadda zaka dauko duk wani bidiyon da kake so a YouTube. Kar ku manta da like da subscribe. Nagode.